wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi designing wannan food plate ta amfani da application ɗin Pixellab. So na farko zan je in ɗauko background. So daga nan kuma zan zo na ɗauko hoton tasar da take ɗauke da abinci. So daga lokacin zan zo na taɓa wajen import. So wannan shine. So shi ma sai na zo na yi locking ɗinsa. So bayan na yi locking kuma, bayan na yi locking zan zo na rubuta headline ɗin. Wannan bara in goge shi dole sai na fara rubuta wannan iya test ɗin zan fara rubutawa. So bayan na rubuta kuma zan zo in zaɓi font ɗin da ya dace da wannan headline ɗin. So daga lokacin da na rubuta wannan kuma sai na zo ne copy. Idan na copy zan zo ne editing ɗin shi sai na mai da shi different. Abin da yasa ne wannan na rarraba ɗin nan saboda ina so ne ya kasance wannan alignment ɗin na kunna shi kun gani. So ina so ne ya kasance idan na dan mai da wannan ɗan line nan gefen. So shi ma wannan in na dawo da shi haka to ya kasance da wannan text rubutun sama ɗin da kuma na ƙasa different ɗin to ya kasance to sun cika wannan tsakanin layukan nan guda biyu. So abinda kuma zai sa su yi hakan shine zan zo na spacing nan a yi spacing ɗin shi wannan ɗin. So bayan na yi kun ga yanzu ya yi. Yawa wannan yayi. Daga lokacin kuma shi ma zan zo ne locking ɗinsa gaba ɗaya. Daga nan kuma zan zo in ƙara yin wani rubutun. Zan rubuta fried rice and chicken. So shi ma zan zo zaɓen mai font mai kyau wanda zai dace da shi. So duk da gaba ɗaya wannan font ɗin da zan yi amfani da shi gaba ɗaya Poppins family ne zan ɗauka gaba ɗayansu. So a cikin Poppins ɗin again zan zo zaɓi Poppins light. Yawwa yayi. So abinda zan yi spacing ɗin shi ma wannan. Shi ma zan yi spacing ɗinsa domin ya kasance shi ma bari an ba shi 20. So sai na zo na bashi color. Bari na bashi yellow color. Wannan yayi. Shi ma zan zo ne locking ɗinsa. So amma wannan bara na ɗan mai da shi italic hakan ɗan karkata shi ta hanyar zuwa taɓa wajen style ɗin nan sai taɓa ga ɗan karkace. So wannan yayi sai na locking ɗinsa. So daga lokacin kuma zan zo in ɗauko shape
zan ɗan bashi radius 15 yayi, sai in cire opacity, sai in je wajen stroke width, sai in sa guda biyu, zan zo sa mai color, so wannan yayi. To daga lokacin kuma shi ma zan zo ne locking ɗinsa, sai na zo kuma na yi wani ɗan rubutu nan, so daga lokacin kuma shi ma nan zan zo ne locking ɗinsa,
so daga nan zan zo ne margin. So daga lokacin da na gama saisaita su haka zan zo ne margin din su iya waɗannan. So sai na zo na ba su green color zan ba, okay, yellow color zan ba su. Again so na zo ne margin din su gaba daya.
So daga lokacin da na zo na gama kamar haka, so abu na gaba da zan yi shine zan zo shi wannan asalin background ɗin sai in je na taɓa shi, sai na zo na ɗan gyara shi, na ɗan taɓo gurin da aka rubuta color filters, to zan ɗan rage mai haske ne. Yawwa haka yayi, yawwa wannan yayi. So wannan shine yadda ake yin designing wannan flyer ɗin. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo ku yi min subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo na idan na ɗaura.